Mu da fatan muna lafiya. Sakon Sulaiman mijin baturiya ga sheikh Abdullah gadon kaya. Kowa ya san cewar wannan bawan Allah ya auri wata baturiyar Amerika ne, inda suke tare a yanzu kuma suke zaune lafiya. Kai har Allah ma karuwa ya ba su tare da shi da wannan baturiya. Wannan bawan Allah ya ce malamin nan har cewa ya yi matata tana ɗauke da cutar ƙanjamau. Najeriya kenan. Wato a Najeriya shari'a law akan talaka yake aiki, amma banda 'ya'yan masu mulki ko 'ya'yan masu kuɗi ko 'ya'yan masu faɗa aji. Ina jiran sheikh Abdullah gadon kaya ya yi raddi akan wannan shigar 'yar gidan mai martaba, kamar yadda ya yi ta surute akan baturiyata. Malamin nan har cewa yi wai wife ɗina, ma'ana matata tana ɗauke da cutar ƙanjamau wato HIV. Ƙaryar da malamin nan ya yi a kaina ba za su lissafu ba. Allah shi zai bi mini haƙƙina, in ji Suleiman Isa mijin baturiya. Wannan shi ne kalaman ko kuma martanin da Suleiman mijin baturiya ya fitar. Ya kuke kallon wannan kalamai nasa? Wasu dai suna ganin cewar wannan kalamai sun yi kaifi akan malami, babban malami kamar sheikh gadon kaya. Amma kuma kome dai, wasu kuma suna ganin malamin akan gaskiya yake. To amma me za ku iya cewa akan wannan shiga da 'yan gidan sarki ta yi? Shin hakan ya dace ko bai dace ba? Shin malamai suna fitowa suna magana akan 'ya'yan sarakuna? Akwai wani biki ma da aka yi a can baya, idan ba za mu manta ba, 'yan gidan Nuhu Rubadu aka dinga caccakarta a social media, ƙarshe ta fito ta ba da haƙuri dai. To Allah ya samu dace. Kar ka manta kuma ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu don mu samu ƙwarin gwiwar tura maka videos masu muhimmanci irin wannan a yau da gobe, na cikin gida da kuma waje. Muna godiya.